Shehu ya ce bambancin tafsir da tadabbur. Ko kun san menene bambancin su? To ku biyo mu a wannan bidiyo namu don ku samu bayani. Wannan ya ce shi a gaya mai yadda Allah yake a jikin mutum. Shehu ya ce na ilimi ya ce a na hankali, sai ya ce je ka samo man gyaɗa ka tawo da toci da ka zuba mata sababbin batara. Aka zo da su sai Shehu Ibrahim ya kashe fitilar ɗakin dindin inda suke. Wannan toci na ɗin sai haska ta cikin man. Ha! Sai ya ce me ka gani a cikin wannan man? Sai ya ce hasken tocilar ta hannunka ita na gani. Sai Shehu ya kashe. Ya ce zuba ya ce ban gan shi ba. Ya kuma kunna har su uku. Ya ce ka tabbatar ka ga hasken a ciki? Ya ce eh. Sai Shehu ya ce to ciro min hasken daga man. Ya sami no. Ya ce Shehu ai ba zai rabu ba. In na zo zan ɗebo hasken sai dai tawon tare da man. Shehu Ibrahim ce to haka Allah yake a cikin mutum. Kai dai ka san wannan hasken ba hada suke da man ba kuma ba su kawai na ji. To haka Allah. Haka yake. Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku tuna ba ku kaɗai bane ku sa a ranku haka. Idan kuka yi like, share na bidiyon mu ya tafi zuwa wasu suka amfana, to kamar kun yi sadaqatul jariya ne. Yawancin ku ba su san haka ba, ku san wannan ba.